Idan muka kalli kamun ludayin gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu da kuma irin abubuwan da take yi na jan kafa da kuma soki burutsu ta kafafen yada labarai, to ba na tsammanin cewar gwamnatin ta ɗauki hanyar da za a iya kawo cimma nasarar hakan. Amma ita wannan matsala da ake fama da ita tsaro wacce take ƙara rikida tana ƙara fito da waɗansu sababbin yanayi da kuma sababbin halaye. Wani abu ne wanda ake iya ko da ba a magance shi 100% ba, akalla za a iya rage kaifin shi da akalla kashi 65 ko 70 zuwa 75 ko 80, wanda ko da a makaranta ne ka ci wannan maki a jarabawa ana cewa kayi abin kirki, kayi abin madalla. To amma magana ta gaskiya shine a tsarin yanayin yadda gwamnatin take tafiya, duba da cewar kullum ana ƙara samun 'yan gudun hijira suna ƙaruwa sakamakon afka musu da masu ta'addancin nan suke a kudu maso kudu da kudu maso gabas da arewan tsakiya da arewa maso gabas da arewa maso yamma, da kuma duba da cewar wato kullum ana samun sababbin har-hare masu mabambanta waɗanda da ba a san da su ba. Sannan idan muka kalli yawan mutanen da ke yin ƙaura daga manya-manyan garuruwa, kana ƙauyuka zuwa manya-manyan garuruwa, musamman idan muka ɗauki misalin irin matsalolin tsaro waɗanda suke tunkarar birnin tarayya Abuja da kuma jihohi guda 4 zuwa 6 da suke kewaye da ita, wanda suka haɗar da Kogi da Niger da Kaduna da Nasarawa da Benue da Plateau, da irin abubuwan da suke faruwa can da can. Sannan muka kalli abu na biyar, muka kalli gazawar gwamnatin wajen ɗaukar matakin babu sani babu sabo, da duba da cewar harin da aka kai a jihar Plateau kwanan nan aka kashe al'umma masu yawa, kusan ana maganar 150 da wani abu. Kafin a kai harin, shi kanshi gwamnan jihar ya ba da bayanin cewar za a kai wannan hari, sannan hukumomin tsaro duka sun samu bayanin hakan amma ya gagara. Sannan muka kalli irin yadda ake samun rashin fahimtar juna da rashin yin aiki tare tsakanin jami'an tsaro a jihar Zamfara da jihar Sokoto da sauran jihohin da ke fama da wannan matsalar, in banda jihar Katsina ita kadai ce ta ciri tuta. To kai tsaye mai hankali zai iya cewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu bata yi shirin a tinkari wannan matsalar tsaro kuma a yi abin da za a yi don magance ta ba. To, Dakta, akwai shawarwari da ya kamata ku masana tsaro a ce ita waccan gwamnati ku ba ta shawara domin ganin cewa wancan mafarki nata na kawo ƙarshen matsalar tsaro a wannan lokaci a tarayyar Najeriya ya zama gaskiya. Waɗanne irin shawarwari za ka ba ta idan aka ce misali an kira ka ba da shawarar? To, shawarwarin guda 9 ne. Shawara ta farko shine shugabanni su ji tsoron Allah, su sani cewar kafin su akan wannan kujerar waɗansu mutane ne, kuma yau ba sa nan, ko dai ba sa raye, ko kuma suna ji suna gani suna raye ana yin mulkin amma ba su isa ko da masinja su ba wa umarni. Saboda haka wata rana su ma waɗannan da suke kan mulkin za su zama labari, kuma abin da mutum ya shuka shi zai girba, tamkar adashi ne. Akwai buƙatar sabunta tsarin tsaro na Najeriya ta hanyar samar da wasu sabon yanayi wanda yake daidai da ƙalubalen wato tsarin canjin yanayi na duniya. Na uku, akwai buƙatar a ɗauki ma'aikatan tsaro wadatattu waɗanda babu su. Kullum ina magana cewar hanyar da muke bi mu samar da shugabanci shine amfani da akwatin zaɓe da mazaɓu. To da za a kwatanta ɗaukar akalla matasa 'yan shekara 17 zuwa 22, 23 zuwa 25, wanda suka gama karatun sakandare da NCE da diploma da HND da digiri da masu masters da har masu PhD akwai a cikin waɗannan shekarun da na faɗa. Akalla a ɗauki mutum 90 a kowane akwatu. Idan kana da akwatu 10 a mazaɓa, kana da mutum 900. Idan kana da mazaɓa 10, kana da mutum 9,000. To cikin ƙananan hukumomin Najeriya 773 da ake da su, a gwada yin wannan a ƙananan hukumomi 500, kuma a rarraba su a hukumomin tsaro, a ba su horon da ya kamata, sannan a samu musu kayayyakin aikin da ya kamata a gani idan ba a samu motsawa ba. Sannan abu na 4, samar da kayan aiki na zamani, domin akwai jirage marasa matuƙa waɗanda aikin da za su yi aikin da soja ko jami'an tsaro za su taru kamar su 10,000 su yi shi a awa 7. To irin wannan jirgi mara tuki zai iya yin wannan aikin a ƙasa da awa 1. Kaga kenan za a iya yin abin da ya kamata. Sannan a 5, kullum abin da nake faɗa, shi na faɗa jiya, shi na faɗa shekaran jiya, shi zan faɗa yau.
kuma shine matsayina cewar dukkanin waɗanda suke aikata waɗannan laifuka a dukkanin sasannin tubalan siyasar Najeriya guda 6 sanannu ne kuma 'yan Najeriya ne kashi 99.9 kuma babu wanda ba a san shi ba. Kuma idan gwamnatin Najeriya ba ta san ko su waye ke aikata waɗannan laifuka ba ko ba ta san inda suke ba, to kullum ina faɗa cewar na san su, na san inda suke, kuma na san su wane ne. In har gwamnatin da gaske take yi, sai ta zo a gaya mata, a nuna mata ko a ɗora ta akan tsarin abin da ya kamata ta yi domin ma kawowa ƙarshe da kuma murƙushe su waɗannan masu laifuka, ko da ba a murƙushe su 100% ba, a karya lagonsu da aƙalla kashi 70 cikin 100 ko sama da haka. Sannan na 6, matsalar cin hanci da karɓar rashawa ta yi katutu a al'amuran tsaron Najeriya, wacce matsawar ba a ɗauki matakan magance ta ba, to ba za a taɓa samun zaman lafiya a Najeriya ba, sai dai ma a ƙara samun sababbin hanyoyin rashin zaman lafiya da rashin kwanciyar hankali da rashin nutsuwa, wanda akwai tuhume-tuhume na maƙudan kuɗaɗe waɗanda aka ranto na dalar Amerika tsawon shekaru 11 da suka wuce ko sama da haka da sunan tsaro, amma kuma maimakon a samu tsaron kullum sai ƙara samun tsoro ake yi. Wannan ya faru sakamakon rashin tsari na bin diddigi na tantance su wane ne suke wasa da kudaden kasar, da sace su da mallake su don gina kansu da iyalansu da kuma makomar 'ya'yansu da iyalansu na son zuciya maimakon kishin ƙasa. To matsawar ba a bi an zakulo an gano an ɗauki matakin da ya kamata akan su waɗannan masu aikata irin waɗannan laifuka, kuma an gabatar da su gaban kuliyaman ta sabo, an kuma yanke musu hukunci ba tare da nuna dan wane kanin wane kanin matar wane dan uwan wane yaron wane ba, to babu yanda za a yi ko a samu zaman lafiya a ƙasar Najeriya. Sannan abu na 7, samar da yanayi wanda zai ba wa matasa damar samun aikin yi, domin rashin samun aikin yi ga matasa da 'yan ƙasa da kuma rashin samar da yanayi na tattalin arziki wanda zai ba da damar 'yan ƙasa su samu hanyoyin dogaro da kansu, shi ne ya sa a matsayinsu na masu rai dole sai sun samu waɗansu hanyoyi da dabaru wanda za su ci gaba da rayuwa, wanda hakan ne yake iya ba da damar yaya za su yi su rayu, kuma ya za su yi mu'amala irin wacce kowa yake yi, musamman mu'amala ta samun abin duniya, tun da yake mun ɗora rayuwarmu akan cewar kowa abin da ya gani zai rayu a kai ya zama mutum shine ya zama ya samu kuɗi, wanda wannan mummunar ɗabi'a ce da in ba a canza tsarin tunanin ɗan Najeriya akan cewar kuɗi ba su ne rayuwa ba, akwai daraja da mutunci da sanin ya kamata da kuma wadatar zuci, to za a ci gaba da shiga uku. Sannan abu na 8, a samar da tsari wanda zai rika bin diddigi wanda ake cewa wato monitoring and evaluation, wanda zai ba da damar bin diddigi da kadin dukkanin umarnin da ake bi, wanda hakan zai sa a ɗora jami'an tsaron Najeriya akan tafarkin da ake cewa na yabo da kuma fallasa, wato reward and punishment system, wanda shi ne zai ba da damar a daina yi wa jami'an tsaron Najeriya ƙarin girma a kowane irin mataki, ƙananan su da matsakaita da kuma manya, musamman wanda duk a yankin shi idan yana kwamishina ko DPO ko daraktan tsaro ko brigadier ko colonel ko captain ko unit commander aka samu wani abu a inda yake, to mu kuma ƙara mai girma sai a yi demotion tin nashi, wato a ma rage mai mukami saboda ya zama darasi ga saura su tashi tsaye. Inda ana yin haka ba ƙarin girman ake yi ta hanyar son zuciya da kuma bin wasu abubuwa waɗanda suka saba wa ƙa'ida ta mutuntaka da zamantakewa da kuma ƙa'idar sanin ya kamata ba, na tabbatar da cewar da jami'an tsaron da ba su ci gaba da sakaci da rayukan mutane da ake magana a halin yanzu ba. Sannan abu na 9 na ƙarshe shine sauya mu'amalar tsaro a tsakanin al'umma da kuma jami'an tsaro, domin yanzu ana zaman mage da bera ne, ko kuma zaman doya da manja, ko kuma wato zaman kare a kurki, wanda matsawar ba a samu sauyi da gyara akan wannan ba, to ba za a taɓa kaiwa ga gaci ba. Waɗannan su ne wasu daga cikin abubuwa guda 48 waɗanda nake ganin matakai ne waɗanda in an bi su za a iya kaiwa ga gaci, kuma za a iya samun abin da ya kamata domin samar da nasara da kuma dawo da Najeriya kan alƙiblar zaman lafiya da kwanciyar hankali, tare da kuma inganta kula da kan iyakokin Najeriya da hanyoyin da makamai suke bi suna watsuwa, wanda kullum
yanayin abin da nake sani nakan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku danna mana subscribing domin samun sabbin labarai da zarar mun dora a YouTube channels ɗinmu mai suna SNN Hausa.